Tun kafin a yi auren, iyayen yarinyar ba su sanar da mutumin cewa 'yarsu nono ɗaya gare ta ba, inda suka rufe maganar har sai da aka yi wa wannan aure tukunna gaskiya ta bayyana. Kafin mu shiga daga ciki, 'yan uwa, ga duk wanda bai yi subscribe ba, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya da kuma ilimin jima'i a musulunce a kullum. Don haka sai mu shiga daga ciki. Bayan na aure ta, naga ashe nono ɗaya gare ta. Iyayen amarya sun yaudare ni, in ji ango. A cikin shirin bidiyo muka ji wani labari game da wasu ma'aurata, inda mutumin yake bayyana rashin jin daɗinsa akan auren da ya yi. Mutumin ya yi korafi akan cewa iyayen matar da ya aura sun yaudare shi saboda sun ɓoye masa wani al'amari da yake tattare da 'yar tasu. Sai bayan ya aure ta kuma ya gano wani abu wanda bai yi tsammanin 'yarsu tana da shi ba. Tun kafin a yi auren, iyayen yarinyar ba su sanar da mutumin cewa 'yarsu nono ɗaya gare ta ba, inda suka rufe maganar har sai da aka yi wannan auren tukunna gaskiya ta bayyana. Mutumin ya gano matar tasa nono ɗaya gare ta, wanda tun farkon haɗuwarsu da matar ta sa bai bata tunanin haka take ba sai da suka yi aure. Amma ya bayyana cewa iyayen matar tasa su ne suka yaudare shi, ba su sanar da shi ba. A takaice dai wannan shine. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku labaran duniya kai tsaye. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙonku ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.